Kaizane bai wala barina. Ha ha ha, kaunan sarki kenan. Kaunan sarki sabon mawaki kuma fasihi wanda yake tasowa a wannan shekara da muke ciki. Mai kallon mu a daidai wannan lokaci tabbas na san cewa kai masoyi ne ga waƙoƙi kuma kaunan sarki. Dakata ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe, tabbas na san zai daidai da ra'ayinka. Amma kafin mu soma a cikin bidiyon namu, dakata ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da bidiyos ɗinmu duk lokacin da muka ɗaura. Idan ka yi mana subscribe kuma ka danna ƙararrawar sanarwa, ka je a ƙasan wannan bidiyo namu ka dangwali alamar like, don shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai a duk lokacin da muka ɗaura akan jerin fina-finan da ake gudanarwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma sharhi akan mawaƙan Kannywood. Tabbas kawo ɗan sarki mawaƙi ne kuma fasihi wanda ke tasowa a halin yanzu, wanda mutane da dama da kuma kafafen sada zumunta suke cewa tabbas wannan mawaƙin ya zo da abin mamaki, saboda a cikin 'yan kwanaki kaɗan gashi tauraruwarsa tana neman ta danne taurarin mawaƙa da dama a masana'antar ta Kannywood, ko kuma in ce a mawaƙa Hausa. Kawo ɗan sarki dai yana nan, yana ta zubo waƙoƙi da dama, shi yasa muka ɗauko wannan waƙa da ya yi wato da ke zanayo cikumburina. Tabbas wannan waƙar ta burge ni, kuma na san kai ma mai sauraro insha Allahu wannan waƙar za ta burge ka. Amma ku sani muna nan muna jiran wato comment ɗinku, ko kuma wato abin da ke cikin zuciyarku a sashenmu na faɗar ra'ayi wanda ke ƙasan bidiyon ga namu. Ku je ku yi mana comment da dukkan ra'ayinku akan wannan waƙa ta kawo ɗan sarki, wato da ke zaniyo cikin burina. Na san tabbas kowa a duniyar nan yana da wanda yake so, wala mace ce ko kuma namiji. Tabbas idan ka kalli wannan waƙa ko kuma ka saurari wannan waƙar, za ka samu wato kalamai masu zafin gaske a cikinta wanda za ka faɗa masoyinka, kuma tabbas na san cewa zai ji daɗi sosai. Kar da rai ku manta, kuna tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa. Ku je dai ku danna muna alamar subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, domin sake kasancewa da bidiyos ɗinmu abinda duk lokacin da